Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar mataki kan Najeriya, ya ce ba zai zira ido ana kashe mutane ba. Kamar dai yadda mutane suka sani, ana ta yaɗa labarai da rahotanni kan cewa Donald Trump ya yi barazanar yunƙurin farmakar Najeriya dangane da kashe Kiristoci da ake yi. To dai a halin yanzu za ku ji ainihin tushen labarin da cikakken rahoto dangane da wannan furuci da Donald Trump ya yi, inda mutane ba su san wannan furuci ba sai a halin yanzu, inda Donald Trump tun kan ya samu ɗanewar karagar mulkinsa ya bayyana aniyarsa dangane da wannan al'amari na yi wa Najeriya barazana kan ɗaukar matakan soji, inda yake bayyana cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. To ga dai cikakken rahoton za mu kawo muku a halin yanzu. Washington, 2 ga Nuwamba 2025, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake jefa Najeriya cikin muhawara bayan wani jawabi mai zafi da ya yi a wajen taron siyasa da ya gudana a jihar Texas, inda ya bayyana cewa idan ya koma karagar mulki zai ɗauki matakan soji da diflomasiyya masu tsanani kan masu al'amuran da ke faruwa a Najeriya. Trump, wanda ke ci gaba da neman takarar shugaban ƙasa a zaben 2028 a ƙarƙashin jam'iyyar Republican, ya bayyana cewa Amurka ba za ta ci gaba da zama shiru ba yayin da ƙasashen duniya suke zubar da jini da kuma zaluntar marasa laifi. Inda a cikin jawabin nashi ne ya ƙara da cewa akwai abin da ke faruwa a Najeriya. Ana kashe mutane, ana ƙona ƙauyuka, amma babu wanda ke magana. Idan na dawo ofis za mu daina wannan shiru, za mu ɗauki mataki, inji Donald Trump cikin fushi ya bayyana wannan ƙudurin nasa tun a shekarar da yake neman takarar komawa kujerar tasa, inda wannan bayanin bai yaɗu ba a cikin al'umma sai a yanzu, inda Donald Trump yake ƙoƙarin ɗaukar mataki dangane da al'amuran da suke faruwa a Najeriya. Amma cikin al'amarin mutane suna ganin cewa ana nuna ɓangaranci, inda yanayin kashe-kashen da ake yi a Najeriya an fi kashe 'yan arewacin Najeriya da ma musulmai. Amma a yayin gabatarwar da Donald Trump yake bayyana cewa iya Kiristoci ake kashewa a Najeriya. Wannan al'amari ya yi matuƙar tada ƙura da jawo cece-kuce a tsakanin al'umma, inda ake tunanin Donald Trump ya bayyana wasu jihohi daga cikin jihohin Najeriya a matsayin wanda zai fara farmaka kafin ya ga yiwuwar ci gaba da ɗaukar mataki ko kuma za a gyara a Najeriya. Sai dai bai ambaci takamaiman jiha ba, amma ya yi nuni da cewa yankin arewacin Najeriya na fama da rikice-rikice, yana mai cewa Amurka na da ikon hana wannan ta'addancin ya ci gaba a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan jawabi ya tayar da muhawara sosai a kafafen sada zumunta da kafafen watsa labarai, inda wasu ke ganin maganarsa wata hanya ce ta neman ƙuri'un Kiristoci da masu kishin 'yancin ɗan adam, yayin da wasu ke ganin kalamansa na iya zama tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wata ƙasa mai cin gashin kanta.